tirka shi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin Maimuna ya rasu, ko kuma ma na ce mijin Maimuna ya mutu a cikin shirin fim din Kaddara a asibiti akan wasu kalamai da yayanninsa suka dinga yi su biyu, inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, ga kuma faɗan mahaifiyarsa da take yawan yi masa. A ƙarshe dai ya rasa me yake masa daɗi, kan ya ankare ya wata kwatsam sai gani akai ya faɗi. Faɗuwar da zai yi ko shurawa bai ba, a nan ne yarsa ta buga ƙara ta ce baba, amma kuma kan a hau kansa a ɗauke shi a kai shi zuwa ga kan gada a miƙa shi wajen likitoci, sakamakon dama suna asibitin ya riga ya mutu. Domin kuwa bayan likita ya je ya hau kansa ya dan dudduba, fitowaye da ya fito sanarwar da yayanninsa ya yi cewa Allah ya karɓi rayuwarsa, shi a yanzu ya riga mu gidan gaskiya. Mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza ɗaya daga cikin yayanninsa, inda yake cewa bai kamata ya mutu ba, har ma yana cewa ƙwari da kai ne ka mutu. Don haka kuwa ku biyo ni ku ga cakwaki yadda take faruwa. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A zance mafi rinjaye a cikin wannan ƙawataccen shirin fim mai dogon zango na Kaddara din, lalle abu biyu ne zuwa uku za su faru. Na farko dai, idan mutuwarsa ta kasance ta gaskiya ce ya riga da ya mutu din, to fa za a zo ne a yi ta rikici kuma kan rabon gadon kuɗinsa, sakamakon shi din mai kuɗi ne a tsakankanin waɗannan yayan nasa guda biyu. To kun ga wannan ma babbar cakwakiya ce. Sai kuma abu na gaba, bayan mutuwarsa shin Maimuna za ta ci gaba da zama ta ci gaba da kula da 'ya'yansa ko kuma tafiya za ta yi? Amsar ita ce Maimuna tana rabuwa da shi sakamakon ya mutu, ta je ta ƙara a wani auren na hudu kenan. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba shine kila, wannan ba za mu tabbatar ba, amma muna ganin cewa kila mahaifiyarsa wannan mutuwa da ya hakan ne zaman mata izina ta daina waɗannan faɗace-faɗacen da sauransu, domin dai su ne suka yi sanadiyar mutuwar Alhaji Bashir a cikin shirin fim ɗin Kaddara. Domin ma abin da muke gani shine mahaifiyar Alhaji Bashir ta yi sanadiyar mutuwar sa a cikin shirin fim ɗin Kaddara ɗin, ma'ana dai ta yi sanadiyar mutuwar mijin Maimuna sakamakon irin faɗaye-faɗayen da take masa, kuma ko me za ta yi a gaban 'ya'yansa take mai. Sannan daɗin daɗawa ga kuma azzaliman yayanninsa da su ma ba sa son shi, wanda iya wannan kaɗai zai iya jefa mai hawan jini, wanda sanadiyar hawan jinin kuma ka iya jawowa ya iya mutuwa, kamar ma yadda a yanzu haka ɗin ya rasu, ko kuma na ce ya mutu a cikin shirin fim ɗin Kaddara ɗin. Wannan dai to shine abin da muka gani dangane da irin yadda likita ya sanar. Sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da ziyartar mu da kuka yi. Ku daure ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da zuwa Sahiba Blogs TV.